wato na daɗe ban ganki cikin farin ciki irin na wannan lokutan ba. Anti Zaituna gaskiya kina son bawan Allah nan da yawa. Ba wai ina son shi bane. Farin cikin zamana da Maryam nake tunawa ba wai mijinta ba. Alhaji mai nasara kanin ka ne uwa ɗaya uba ɗaya? Mai nasara yanzu dai duk duniya ba shi da wani ɗan uwa sai ni. Amma karfa yarinya nan ba kai take so ba gidanku ta gani. Ai na faɗa miki idan ba guba na sha ba za ki sake gani na ba. Dan Allah let's be serious ina son in ganka akan yayanka ne. Ki ji Dr. Asiya duk maganar da zamu yi in dai akan ya mai nasara mu yi ta a waya ba na son saka shi a cikin rikici. Jamila, da kike ji yanzu? Na yi miscarriage. Sun yi sanadin zubewan ciki na. What? Miscarriage?